Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraron mu barkan ku da barka da haka. A daidai wannan lokaci ne da dai naku wato Sabiu ne daga TV. Wato a yau gurguje zan nuna muku wato hanyar da ake samun fina-finai na Indiya Hausa wanda ake kallo ko kuma saukewa ba tare da an je YouTube ko kuma an saka makwallon sirri ba. Da dama na san suna buƙatar kallon Indiya Hausa amma kasance ba san ta ina ne za su samu ba, ba san yadda za su samu ba su kalla ba. Za su je a YouTube ne su yi ta satin za su ga cewa a da sai sun saka makwallon sirri su kalla, a yanzu kuma da lokacin za ga cewa ma makwallon sirrin ba ko ina bane ake samun dama a saka su ba, kasancewa cewa YouTube ba su ba da damar wato ta ɗaura linki ko da yaushe a cikin ko ƙasan kowane bidiyo, wanda wasu kuma sun san da cewa akwai tsari na VIP wanda shine kamar wannan tsari wanda muke cewa group ne wanda ake saka kamar wannan fina-finai da kuke gani a ciki, za ka gane su a kullum. Wannan su ne fina-finan. Idan yau ka shiga wannan fina-finai za ka iya tarro su a cikin su, za ka iya kallon su. Fina-finai ne masu tarin yawa sosai wanda ba su da adadi, ko kuma in ce mu karan kanku ba mai ƙayyade muku adadin su. To idan dai har kana buƙata ko kuma kina buƙata wato kai ma ka rika samu kana kallo a duk lokacin da wato dare yayi kake so ka samu ka kwance kai kallo, idan kana aiki ne, idan kuma ma ba aikin kake ba, duk lokacin da kake so da kwance kana so kai kallo, kawai abin da shine za ka yi idan dai har ka shiga cikin wannan tsari namu na VIP, abin da shine za ka yi kawai ka tanadi data ka cika wayanka da data. Idan har ka cika layinka da data kawai za ka zo ka yi kallo a cikin wayanka kamar haka. Amma idan kana cikin wannan group ne killatacce wanda sai ka biya kuɗi a ciki ake saka ka. Idan kuka lura za ku ga akwai fina-finai kala biyu. Akwai wannan na Telegram wanda idan wannan na Telegram ne kake so ka kalle su kamar haka, to su kawai a cikin nan ne ake shiga. Bari za mu nuna muku da wanda muka kalla a ciki. Idan kana so ka sauke shi bayan ka gama kallo to babu wahala. Idan kuma kana so kuma ka kalle shi ne kawai ka bar shi ma kuma za ka iya shiga a ciki sai ka kalle shi. Idan kuma so kake sai ka je a ta mega wato wanda za ka sauke a link, shi kuma wannan mai foto wanga za ku ga cewa ga wuri na inda ake taɓa wanga link gashi kamar haka, to shine ake taɓawa. Bari a yi muku aro saboda wasu su fahimta. Wayannan masu hoto a wannan wajen shine ake taɓawa dan a je a yi kallon su. Su kuma wanda ba su da hoto kawai daga cikin Telegram ne. Sannan kuma abin da zai ƙara burge ku da wannan group kin, duk wani fim wanda kuka gani haka mai hoto to muna da shi a nan. Sai mun fara kawo shi na Telegram ta yadda za ku sauke, saboda mun san cewa wasu na jin daɗin na Telegram, wasu kuma wannan suke jin daɗin shi wato wanda sai sun je ta mega su sauke shi suke jin daɗin shi. To za mu kamar yadda muka ce muku za mu nuna muku yadda za ku idan kuna so ku sauke a cikin ku. Nan wannan fim mai suna Dunki haka, shi mun riga mun ƙare kallon shi ne kamar yadda kuke gani. Shi mun riga mun ƙare kallon shi. To idan muna so mu aje shi a cikin storage kin wayar mu, kawai za mu zo mu danna wannan ɗassan ne. Idan ka za ku ga wuri na inda ka rubuta wato wannan wuri biyu, ga na ɗaya ga na biyu. To a cikin su wannan wuraren da kuka muku aro daga cikin su duk wanda kake so ka sauke daga cikin shi zaka iya danna kawai. Idan ka koma cikin storage kin wayanka zaka gane shi. To kar ku manta akwai lamba a cikin wannan bidiyo. Idan kana buƙatar wato a saka ka cikin group kai ma ka samu ka rika kallo ba tare da ka saka makullon sirri ba, to ka yi mana magana a WhatsApp ko kuma Telegram. Sannan kuma kada manta a yi subscribing, domin hakan ne zai sa a duk lokacin da muka saki sabon fim to kuma zai riske ka ba tare da ka je ka yi sacin ba. Mun gode. Daga ni naku ne daga TV, ina muku fata alheri.